Arewa Boy One TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora, mun gode. Hamisu Breaker. To gaskiya ne. Me yi ma? Yanda ya yi mini ne da gane. To ke kuma Faminal. Za ka bani yarda. Gaskiya ne. Kaga furen yana ta huda. Fa Hajiya Nafisa. Kanin soyayya. Ke din ma. Ka ban akala. Haka zaki ce? Ka bani kula ka sanya annuri. Ni fa ba zan yi soyayya da ke wasu. Ka fi da ni kunya. Me yasa? Saboda kina da izza. Kuma na gane ma ke ba 'yar gida ba ta wanda ba ce. Arewa Boy One TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora, mun gode.